Assalamu alaikum ƴan uwana ƴan Najeriya, musamman mutanen jihar Jigawa. Mu canja akalar siyasa. Dole ne mu samu mutane masu gaskiya da riƙon amana. Barista Sani Garin Gabas shine zakaran gwajin dafi a wannan lokaci. Wanda da shi za mu canja akalar siyasar Najeriya. Ya kamata mu koma siyasa ta mutanen kirki, ta mutane masu gaskiya da riƙon amana, ta mutane masu jin kan talakawa, ta mutane masu taimakon talakawa, ta mutane waɗanda idan aka ɗora su akan amana za su tabbatar cewar da alƙawuran da suka yi sun cika mana. Barista Sani Garin Gabas shine zaɓi, kuma dole ne ka tabbatar ka yi katin zaɓenka, don da wannan katin zaɓe shine makamanmu, shine tankan yaƙinmu da za mu iya canja akalar siyasa daga mutanen banza ta koma mutanen kirki. Barista Sani Garin Gabas ya ce lallai duk wanda ya tabbatar cewar yana da wannan kati to ya adana shi, wanda kuma bai yi ba ya kokari ya sabunta shi, dan lokaci yana nan zuwa wanda za mu fito da shi. Barista Sani Garin Gabas shi za mu zaɓa. Na mata matasa iri na mu fito kanmu da kwarkwatan mu domin zaben Barista Sani Garin Gabas. Barista Sani Garin Gabas shine zaɓi na. Ni ma shine zaɓi na. Matasan jihar Jigawa shine zaɓin mu. Barista Sani Garin Gabas shine zaɓi na. Shine zaɓi. Matasa shine zaɓin mu. Shine zaɓi.